Masu saurare, salamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa wannan tasha ta mai suna Sanas Novels TV. Tashar da ke kawo muku zafafan littafan Hausa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani sabon ƙayataccen littafi mai suna Matar da zan aura, wacce Nafsal KZ ta wallafa. Ni kuma Milhat na ce ku yi sauraro lafiya. Matar da zan aura labari ne wanda ya ƙunshi soyayya da zamantakewar iyali. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. A yi sauraro lafiya. Matar da zan aura, kashi na 1. Zaune take a bayan gida bakin famfo tana wanke masa spotwear ɗinsa saboda sau biyu yake amfani da shi a sati, ranar Monday da kuma ranar Thursday. Gashi aikin da ke gabanta baya bata damar wankin kan lokaci har sai lokacin amfaninsa ya kusa. Tana cikin wankin ta ji ana kiranta, Abida, Abida, Abida wai kina ina? Ina ta kiran ki kin yi shiru. Da sauri ta ajiye kayan wankin, jiki na rawa ta zagaya ta kofar baya ta shigo falon gidan. Tsugunawa ta yar ƙasa ta ce gani Hajiya. Cikin ɓacin rai Hajiya Naila ta ce, ba na faɗa miki cewa idan Hazida mai girki tana kicin ki rika shiga kina kama mata wasu aikin ba? Me kike yi a waje ne tun ɗazu? Kayan sports ɗin Annur nake wankewa, gobe zai sa su. Uwar iyayi, ko ke kika haife su ai haka. Wannan da ke wata babba ce da an ga manyance, dan an ɗauko ki a matsayin mai aiki a Nur ba yana nufin shi kaɗai zaki wa aiki ba. Kowa na gidan nan yana da ikon sa ki aiki, kin gane ko? Daga kai ta yi cikin sanyin jiki, saboda haka ki kasance a cikin kicin duk lokacin girki, saboda nan gaba ke za ki riga dafa masa abinci, ke za ki ringa dafa abincin ku ke da Annur, kin ji ko? To Hajiya, ta ce tare da miƙewa ta kama hanyar kicin ɗin. Tana shiga tarar da Hadiza har ta yi nisa a aikinta. Anti Hadiza, sanin da aiki, me zan kama miki? Abida, wannan aikin ya fi ƙarfinki, wanda kike yi ma san ya fi ƙarfinki. Wai da shekarar ki nawa? Abida ta ce 12. Hadiza sake kallon ta da cike da tausayi ta ce, na ga kamar ba daga ƙauye aka kawo ki ba, amma kin taɓa yin makaranta ko? Ta ce JSS1 nake aka cire ni aka kawo ni nan. Taku suka ji alamun ana tawowa kicin. Hadiza ta ce ga Hajiya nan, ɗauki kabeji ki fara wankewa, kar ta shigo ta ga baki komai ba. To, ta ce tare da ɗaukar robar yankakken kabejin ta nufi zinc ɗin da ke kicin ɗin ta fara wankewa. Hajiya ce ta shigo sai da ta ƙare musu kallo sannan ta ce, Hadiza ki haɗa min fruit da juice a tire ki ba wa wannan ta kawo min yanzu, ina main falo. Hadiza ta ce to Hajiya. Kafin Hajiya ta juya sai ga Anur ya shigo kicin ɗin tare da cewa Nina, I need fresh milk please. Nan take ran Hajiya ya ɓaci, ta fara faɗa, kai wani irin sakaran yaro ne, baka da hannu ne ko baka san hanyar fridge ba? Ko dole ne komai sai an maka? Idan zaka je ka ɗauko madara da kanka ka je domin kuwa wannan aiki take min yanzu. Duk abin da ke faruwa ba wanda ya yi magana bare motsin girki tsakanin Hadiza da Abida. Sanin halinsa da Abida ta yi zai iya haƙura gaba ɗaya ya sa ta ajiye robar kabejin ta nufi fridge ta ɗauko fresh milk ɗin, ta ɗauko glass cup ta tsiyaya fresh milk ɗin ta nufi Annur da niyyar kai masa. Ta zo kusa da Hajiya kenan. Hajiya ta ture ta hannunta ko mai cup ɗin ya daki bango ya fashe. Sannan glass ɗin ya sauka a ƙafarta, ta saki wani razanannen ƙara. Jini ke fita daga tafin hannunta da saman ƙafarta. Annur ya ja hannunta cikin ɓacin rai suka yi hanyar fita. Hajiya ta kalle su a wulaƙance sannan ta ce, ki je ki wanke wannan ƙazantar jinin ki dawo ki min abin da na saki. Ba wanda ya magana ka suka ƙarasa fita daga kicin ɗin. Tare da hanyar bedroom ɗin Annur suka nufa. Suna shiga ya ɗauko first aid box ya miƙa mata. Amsa ta yi tare da cewa thanks, sannan ta goge rauninta tana jin zafi ta daure har ta gama ta tashi za ta fita. Annur ya ce, ni ne ki zauna a nan ki huta, kin ga ba ki da lafiya. Hajiya za ta yi ta sa ki aiki. Ni zan je baya na yi bol, ki kwanta ki yi barcin ki, kin ji? Murmushi ta ce, Annur mu je tare sai na kalli bol ɗin, kaji? Ok, kawai ya ce sannan ya fita ta bi bayansa. Ta kofar baya suka bi suka fita. Ta yi sa Hajiya bata sake neman ta ba. Annur yana fara bol ɗin ta matsa bakin famfo ta ci gaba da wankin. Clean ɗin ne ya ratsa cikin rauninta. Bata san lokacin da ta ce ya salam da ƙarfinta wanda ya jawo hankalin Annur gare ta. Da sauri ya ƙaraso, Nina lafiya, me ya faru da ke? Cikin damuwa ke tambayar ta. Kar ka damu Annur, clean ne ya shiga cikin raunina amma ya daina ciwo ma. Nina, me yasa kike wannan aikin bayan baki da lafiya? Ba dole sai na saka sportwear gobe ba, ki bar shi, zan sa uniform ɗina kawai. Idan ka saka uniform ba za a barka kai wasa ba, sai dai kai kallo, kuma na san kana son yi. Kar ka damu, na gama shanyawa kawai zan yi. Ok, bari na taya ki da shanyar, kin ji? A'a, ba za ka iya ba. Komai sai ki ce ba zan iya ba? Ni fa namiji ne, kuma kin ga baki fi ni girma ba. Murmushi ta ce, amma ka san na fi ka shekara, ko ɗan haka ma na girme ka.
bai sake kula ta ba, ya ɗauki kayan ya ɗaure su amma ya kasa matse su, haka ya je ya shanya. Zuwa ta ɗauki kayan ta matse ta sake shanyawa, sannan ta juya ta ce Anur mu je ka ci abinci, na san yanzu na an kammala. Bai sake cewa komai ba, suka koma cikin gida. Washe gari da asuba ta tashi fita ta je ɗakin Anur ta haɗa masa ruwan wanka a toilet, sannan ta tashe sa daga bacci ya shiga toilet. Wardrobe ta koma ta fiddo masa sportwear ɗinsa da duk wani abun amfani sa, sannan ta koma ɗakinta ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Tana idar da sallah ta sa hijab ɗinta cikin sauri ta fito ta koma ɗakin Anur, samun shi ta yi yana saka safa. Nan ta jira shi ya gama ya ɗauki school bag ɗin shi, sannan suka sauka ƙasa zuwa dining room ɗin domin breakfast. Empty table suka gani, alamun ba a kawo kayan break ɗin ba. Kujeran dining Anur ya ja ya zauna, Abida ta nufi kitchen, kusan a tare suka shiga ita da Aunty Hadiza. Aunty Hadiza ina kwana? Lafiya Abida, har kun yi shirin fita ne? Eh Aunty, dama Anur zai yi break ne zai wuce. To gashi to break din ma ban daura ba. Umarnin Hajiya ne ta ce a daina haɗa break da wuri, ta gaji da cin abinci da ya huce, amma bari na yi sauri na haɗa muku ko iya naku ne. A'a Aunty ki bari, zan haɗa masa cornflakes, na san zai ci. To shikenan ki sauri kar ku makara. To Aunty, cikin sauri Abida ta ɗauki cup ta haɗa cornflakes ta kai masa, ta ajiye masa a kujera, ta zauna tana jiran ya gama sai su tafi. Anur ya kalle ta ya shiru bai fara sha ba. Abida ta ce Anur please ka yi sauri mu tafi, kar mu yi latti. Nina sai kin ɗauko naki cornflakes ɗin ke ma, ko ni ma na fasa sha mu tafi a haka. Kamar daga sama suka ji an ce ai sai dai ka fasa sha ka tafi a haka. Kai a ganin ka wannan yarinyar ta yi maka kama da kalar shan cornflakes ne? Kai ma tara ka nake, lokaci kaɗan za ka raina kanka a gidan nan. Ke kuma zo nan munafuka. Cikin falon ta shiga ta je har gaban Hajiya, sannan ta zauna ƙasa da ƙarfin mugunta. Hajiya ta kama mata kunne ta ce ba na hana ki zama mana a kujerar dining ba? Daga kai Abida ta alamun tana zubar da hawaye. To me yasa kika hau yanzu? Mantawa na yi, ki haƙuri ba zan ƙara ba. Wannan shine last one da zan baki. Na sake ganin ki, abin da zan miki ba zai yi miki kyau ba. Kafa ta sa ta ture ta da ƙarfi tare da faɗin ɓace min daga ganin 'yar masu maula. Wannan kalmar tafi abinda Hajiya ta yi mata ciwo. Tashi ta kalli dining room ta ga Anur baya wajen, sai kawai ta fita compound ɗin gidan. Hango shi ta jikin mota, shi da direba a tsaye, alamun ita suke jira. Ƙarasowa ta gaida Mustapha, direba ya amsa, sannan ta buɗe bayan mota ta shiga ta zauna. Anur da driver ma suka shiga gaba, ya tada motar, mai gadi ya buɗe musu gate suka bar gidan. Suna shiga makarantar Anur ya wuce aji, ita kuma ta samu karkashin bishiya ta zauna. Ga yunwa na cinta, ga rashin makaranta. Yara sa'aninta suna cikin aji, amma ita ta ƙare a aikatau. Da ta tuna yanayin da take ciki, kuma wai iyayenta na raye, sai hawaye. Cikin sauri ta goge hawayenta a lokaci da ta ga ɗalibai na fitowa daga ajujuwansu, alamun lokacin an fita break ne. Miƙewa tsaye ta yi tana kallon ajin su Anur ta ga fitowar shi. Har kowa ya fito amma shiru ba Anur, don haka sai ta koma ta zauna, ta san dole zai neme ta idan yana buƙatar wani abun, tunda ya san inda take zama as usual. Anur shi ya fara fita daga ajin su, shi yasa bata gan shi ba. Yana fitowa office ɗin vice principal ya makarantar nufa amso kuɗin break. Vice principal abokin babansa ne, kuma shine guidance ɗin shi. Babansa yana bar masa kuɗi masu yawa a wajen mutumin. Good morning sir, Anur ya faɗa cikin girmamawa. Amsa VP yayi ɗauke da murmushi a fuskar, sannan ya ce har kun fito break, nawa kake so na baka? Anur ya ce 500 sir. VIP ya buɗe drawer da ke cikin tebur ɗinsa ya fiddo 1000 ya miƙa masa. Anur ya ce gashi nan, kar ka dawo min da canji, ka yi amfani da su, na san kayan school shop ɗinku na da tsada. Anur ya mika hannu ya amsa cikin ladabi tare da faɗin thank you sir, sannan ya fito ya kama hanyar shop ɗin. Kafin ya ƙarasa shop ya haɗu da Sajida, ta ce Anur kai nake ta nema, ban ga lokacin da ka fito daga aji ba, ka zo mu je mu ci abinci na, ga lunch box ɗin a can. Ta nuna masa wajen da ta ajiye abincinta da hannunta. Kallo ɗaya yi wa wajen, ya ɗauke kai tare da faɗin na gode amma na ƙoshi. Ta gefen ta ya bi ya fice ya je shop ya saya musu snacks da drinks. Ya fito ya tafi karkashin bishiyar da Abida ta saba zama. Ajire da ya buɗe ya ɗauki abin da yake bukata, sannan ya ce Nina eat. Abida dama yunwa ta mata yawa, cikin sauri ta fara ci ba sassautawa. Anu tsayawa yana kallon ta gama ci na hannunta, ta ɗauko wani ya ce Nina ki ci a hankali, kada ya miki ciwo kin ji. Bata yi magana ba, sai ɗaga masa kai ta yi da alamar to. Ta koma ci cikin nutsuwa. Ta kai hannu za ta ɗauki meat pie, suka ji an ce ni ma zan ci. Anur da Abida tare suka ɗaga kai suka kalle ta. Sajid zama ta yi kusa da Anur ta ce ina ci. Na ce ina ci. Oke, da ya faɗa sai ya yi shiru, bai sake ce mata komai ba. Tare suka ci snacks ɗin suka gama. Sajida ta kai wa nani nata abincin da su basu ci ba, sannan suka koma class. Abida kuma ta ci gaba da zama inda take kafin a tashi su tafi gida.
Abida ce zaune gaban Hajiya Naila tana jiran Hajiyar ta gama waya ta mata magana. Lafiya kika zo kika min zaune a gabana? Cewar Hajiya. Dama zuwa ne na tambaye ki, ina so na je na gaida babana, ina so zan yi kwana 3. Idan kika tafi wa zai miki aikin, sannan babarki ta aiko matar da ta kawo ki tace ki zaman ki ba sai kin je musu ba. Suna nan lafiya. Kin ga alamun sun gaji da ke kenan. Kuma wa kike so ya dauki nauyin yi ma Annur hidima cikin masu yi min aiki? Ke sanin kanki ne, kowa a gidan nan kallon banza Annur ke masa, don haka babu inda zaki je. Dole ne za ta je ta ga mahaifinta, domin ni take wa aiki kuma ni na bata izini. Juyawa suka yi suna kallon sa yayin da yake saukowa daga stairs, sai da ya zauna daga ɗaya daga cikin kujerun sitting room ɗin, sannan ya ce, batun wa zai kula da Annur? Kar ki manta, Annur yanzu ba yaro bane. Ina finally a secondary, kin san na mallaki dukkan hankalina. I can take care of myself. Daga haka bai sake magana ba, sannan bai tsaya jin abin da ɗayansu zai faɗa ba, ya fice ya nufi gadin. Hajiya Nela ta mai da kallonta akan Abida, sannan ta ce, to tunda ubanmu ya yanke shawara, sai ki tashi ki bani waje, dama kun riga kun gama yanke hukuncin ku. Munafurci ne yasa kika zo min wai neman izini. Ki bace min daga gani tun in saba miki kamanni ba. Abida tashi ta nufi kicin don ta ɗora musu abinci ta da Annur. Snacks ta fara kokarin haɗawa saboda kwana 3 da za ta yi, tana so ta bar wa Annur abin da zai ci kafin ta dawo. Tana cikin aikin Aunty Hadiza ta shigo kicin ɗin ɗauke da sallama a bakinta. Abida ta gaida Aunty Hadiza cikin girmamawa, ita ma ta amsa ce da kulawa, sannan ta ce, na ga kina haɗa kalolin snacks, ko baƙi za a yi ne? Abida ta yi murmushi, sannan ta ce, a'a zan je gida gobe, kuma ina so na je wa Annur snacks, na ajiye wa Annur snacks ɗin ko zai yi amfani da su kafin na dawo. Lallai kina kula da yaron nan kamar ƙaninki. Aikin da kike mai yafi abin da ake biyan ki. Gashi naga kun shaku sosai. Murmushi ta ce, Aunty Hadiza, kallon ƙanina na je nake wa Annur, kin ga kuɗin aiki na ma ba ni ake ba wa su ba, iyaka matar da take zuwa amsar kuɗin tana jin tausayi na shine take bani 3,000 a ciki duk lokacin da ta amsa. Gaskiya tana da kirki da take baki, saboda ɗan adam dole yana buƙatar kuɗi domin kulawa da kansa, kuma ke ma zaki samu sakayya mai kyau na kula da maraya da kike yi. Abida tambayar Aunty Hadiza ta yi, dama Annur maraya ne? Allah sarki, na ɗauka mamansa na raye ta bar gidan ne kawai. A'a, rasuwa tai, akwai abubuwa da dama da baki sani ba. Insha Allah zuwa yamma zan baki labarin gidan nan, dan ki san yadda zaki kula da kanki da kuma Annur. Yanzu mu ci gaba da aikin mu, kar Hajiya ta jiyo mu, kin san ba zai mana kyau ba. Abida ta ce, to Aunty Hadiza me zaki dafa ne? Aikin yau naki ne. Hajiya ta ce, ke zaki dafa mata abinci yau? Ni shigowa ne na taya ki wasu abubuwan. Abida ta kalli Aunty Hadiza ta ce cikin mamaki, ta ce, saboda me? Na ga ke kika yi abinci a gidan na Aunty Hadiza. Jiya da kika kai girkin ku ke da Annur wanda kika zuba min, ke kika ajiye a kicin, shi Hajiya ta gani ta ɗauka ta ce, ina tunanin ya mata daɗi sosai, shi ta kira ni ta fara faɗa wai na zuba mata abincin a plate, ban kai mata ba. Na ji yunwa amma na kama hanya na tafi sabgar gabana. Na ce mata, Hajiya ai ban san sannan zan kawo miki a plate ba, tun da ɗazu na gama abinci na jera a dani. Shine ta ce, wannan fa? Na ce mata, ke kika dafa shi ne kika ɗibar min nan? Ta fara faɗa wai mu 'yan aikatau mun iya rainin plate ɗin nasu na gida muke amfani da. Daga yau kar ta sake ganin haka, in ta tashi in bata waje ta ci gaba da cin abincin nan. Shine yau da safe ta kira ni wai in faɗa miki ke zaki musu girki yau. Abida murmushi ta ce, to idan na musu girki ke me zaki musu? Kin ji wata rigimar kuma. Hadiza ta ce, mu tafiya zami ni da mijina, zamu koma garin mu, dama neman mai girkin ki suke kafin lokacin tafiyar mu. Shi yasa ma nake son faɗa miki labarin gidan nan domin ki kula. Aunty Hadiza, dan Allah karki min haka. Na saba da ke. Yanzu wa nake da shi da zan ringa faɗa wa damuwata? Kar ki damu Abida, Allah yana tare da ke, kuma zan baki shawarwarin da za su amfane ki kafin na tafi insha Allah. Yanzu faɗa min yadda kike koyi wasu girkin masu daɗi na zamani da na gargajiya har haka, dan na san da yawa bani na koya miki ba, sannan koyaushe muna tare cikin gidan nan, ba wani wajen kike zuwa ba. Zan faɗa miki sirrin antina, amma sai zuwa yamma idan mun keɓe. Kin san sirri ba zai yi a wajen nan ba. Hadiza ta ce, haka ne fa. Daga nan suka ci gaba da aikin girkin da ke gabansu. Ƙarar wayar suka ji daga cikin gadin ɗin. Abida ta ce, Aunty Hadiza, kamar ƙarar wayar Annur, kar da yana jin mu. Na ɗauka ba kowa a nan. Gaskiya ba kowa a wajen nan. Annur ya zo wajen nan, amma na ga
Anna na ga fitar shi tun ɗazu. Kin san shi kamar bature komai nashi akwai lokacinsa. Irin wannan lokacin baya zama cikin gadin kin mafi ni sanin hakan. Ok, bari dai na duba don har yanzu ina jin karar wayar. To masu saurare, matar da zan aura kenan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like mu a page na gaba.